Double O! Bako ke ching kazare idung se gudaya pase. Aba Amanda. Ora goma. Dan Allah mallan ka ya hakuri ni wallahi ban ma san kudin naira 70 bane. Ah wallahi ba ka sake gudu. Wallahi yau kowa ya daure miki jindi a dan sai kin ga mun dalilin da yasa kika hawo keke na fef ba ki da cikakken kudi. Sai na miki rashin mutunci sai kin san ni dan tasha ne yau. Inna lillahi wa inna. Yau sai na tara miki jama'a wannan. Naira goma mallan kai sai ka ce ba musulmi ba. A inda ta kaso na sa ta duka na za a yi. Kai ko in lafiya. Naira goma kai ba musulmi ba ne kai? Zaka biya? Me ne ba? Zaka biya ne? Wai mallam dan koni ya yi daga nan kona cancan gidi ya je wurin sabba mai hoto ya dan koni wai zuwa nan wurin kasuwar bacci na ba shi naira 70 ban ma can ba goma ba 80 muka da shi da ko 100 na mu 100 muka da kai ko 80 oho ko 100 muka da shi to naira 70 ne da ni wallahi ban ma san ba kai tsakaninka da Allah rashin mutunci ba madara ne ba ban san shi ba nawa ya bare ya bare mallam dan hauka da duka in za ka biya dan Allah da annabi ka ya hakuri kai baba me ke kana fi in shekaran jiya zai rena mu wayo bai san ni na tacci masa ba kawai da ya ce wai wai za su wai ba shi kuɗi bai san ko waye ne a garin nan ba kawai tana mai hannu dan kyaci masa na sani baba sai kai ne cewa kuɗi za ka aikata haka ai ni ba mu iskanci gaskiya sai cire wutu wai kashe banza abinda zai fara garin nan ba za ka yi kai ka samu guri kai duk garin nan fa bashi ko bashi ka ji maza dan iska sako mu je to bashi kawai wannan da sun tarka ni a lungu nan da na ci uba wannan bai da wannan mummunan da ya zauna a nan bai da mutunci wannan dab zai cire kunnan da yace ni dan iska ne ni ban da fada na dai da mata fada na na fin shi da mata amma maza irin wannan iska shebu ɗayan shaye-shaye